Kai, dan gidan babanka ne. Aka yi ne. Ni za ka gawa magana ne? An gaya ma, an ban da tsabar ɗan maula. Kai ni za ka ga ɗan maula ne? Ɗan uwarka ni za ka ce ɗan maula. An ce ma ɗan maula yake ya kama da ni. An mare ka ɗan, an mare ka. Ban wa kawo gidan ogana, wannan wannan sake gani a kofar gidan ogan nan Allah ya yi ta yana ta tarayya. Ha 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 ha!